yanzu mu kaddara an ɗauke shi gashi nan sai haka za a kawo likafani. Ana fahimta ta ko? To shi waɗannan guda biyar shine na farko lifafai ne wadda kansu ɗaya, sai na uku izar shine wannan, sai na hudu qamis shine wannan, sai na biyar shine rawani, shine abin da ake sawa. Idan mace ce zai zamanto lifafai ne guda biyu da rida da qamis sai kuma dan kwali, kaga shi ma biyar kenan. Na ba ta an fahimta. To wannan shine yadda ake mala dauko a sa mu gani dan mi sauri mu abu na ga lokaci ya ja. Dan yo gaba. Dan mu wuce wannan hannu. Yawa. To idan muka tashi yanzu zan fara da na farko shine wato izari, sai a ɗauko shi ta ɓangaren dama ko ta wani ɓangare ma ka ɗauko haka sai a jawo can. An fahimci wannan? Wannan shine na farko. To a lokacin da aka sa wannan na farkon, a lokacin za a riƙe sai kuma a cire wancan abin da aka sa, tawul ɗin da aka sa. Ina ba ta an gane, sai a cire wannan tawul ɗin. Muƙaddara an cire shi ko? To sai a ɗauko wannan yanzu za a zo a ɗaga, sai a zo sai a sa riga ga ta nan. Ina ji ta ce rigar ko? Yawa, wadda da a ce da hannu lokacin da yake a hakan nan za a ɗago hannun. Idan an ɗago hannun sai an sa wancan, sannan sai a zo wato ainihin sai a wannan. To kun ga haka, to haka za a ɗaga shi can ma ta tafi ƙasa, ja ta ƙasa, haka. Mun sa guda nawa kenan? Guda biyu. An fahimta? Sai kuma a ɗauko wannan rawani, sai a ɗaura rawani. Ka iya ɗaura rawani tun da kai sadaki ne ko? To rike mun gani. To sai haka idan an tashi za a ɗaga shi mamacin haka da mai tankwasuwa ne. Idan aka ɗaga shi, to za a fara rawanin ne ta gaba shi. Haka. Aka sa haka ta gaba misali, haka. Za a riƙe, idan an riƙe haka sai zamanto wato an naɗa shi haka, haka, haka. An fahimta? Idan aka naɗa shi haka, to sai a juyo shi haka. To wannan kamar nan gaban da wannan bezar idan yana da faɗi sai a cusa shi cikin rigar. An fahimta ai ko? So idan kuma mace ce in an tashi za a yi mata ɗaurin ɗan kwalin na irin na jin sanyi, a zoɓo ɗan kwalin haka sai a ɗaure ta nan gaba. Wannan fuka-fukan guda biyu sai a sa su a ciki shi ma. An fahimce ni? To idan aka yi wannan, yanzu muna da abubuwa guda nawa aka sa? Uku. To sai waɗannan guda biyu, su kuma waɗannan guda biyun za su zamanto girman su ɗaya. To idan an tashi sai a ja na farko, sai a ɗauka, to ba zai riƙa shi ba. Amma akwai hikimar da ake in ba zai ritsa ba, tunda mu nama a ɗinke yake gaba ɗaya, to sai mu jawo su mu ƙaddara. Yawa, matsar da shi. Yawa. Zai kai? To ɗago. To sai a haka, sai a jawo can. Haka. Sai a ja sosai, nan dama zai zuƙo ga abu, sai haka za a kama nan haka sai a ɗaure. Hannayensu kuma dama suna haka miƙe, zai a kama can a ɗaure. Nan tsakiya za a ɗaure daidai inda hannayensu suke, shikenan an sallami mace. Abin da mu faɗa ba muka wuce gurin shine lokacin da aka sa idar ɗin nan, to a lokacin ne za a kira makusantansa kowa ya zo masa kallon ƙarshe. Idan suka zo suka yi masa kallon ƙarshe, to kuma nan ne kuma za a naɗe gaba ɗaya, shikenan to an sallami mawaci kuma sai kuma maganar yin sallah. Na ba ta an fahimta. So wannan a takaice shine yadda ake naɗa mamaci. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani.
sai auduga, baka kawo ba sai yanzu. Sai auduga, ana sa auduga bayan an gama haɗa mamaci, ana sa idansa, hancinsa da kuma inda suke kafofi, ana sa wannan kafin a rufe shi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.